ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله كلمة اليوم تختصر كلمات الثناء والشكر وتختصر عبارات التعظيم والصبر وما أحسنها من كلمة وهي تخرج من قلب صابر أو لسان ذاكر أو عبد شاكر إنها من أطيب ما تعطر بلفظ الأفواه واستراحت به النفوس وكثرت به الأجور وارتفعت به المنزلة عند الله رب العالمين إنها الحمد لله كلمة من أحسن الكلمات التي يعمر بها الجنان وينطق بها اللسان وتسمعه الآذان وتخطها للحق البنان ما أحسنها من كلمة وما ألظها من عبارة وما أرقاها من عبادة وما أطيبها من لفظة وهي تخرج من بين شفاه القلوب قبل شفاه الألسنة. تكررت كلمة الحمد لله في 23 موضعا في القرآن الكريم وافتتحها الله تعالى بها 5 سور واختتمها بها 5 سور كذلك. هي أول الكلمة ونهايتها وأول الخلق وخاتمه. يقول الله تعالى في محكم كتابه وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. عباد الله الحمد من أعظم ما مدح الله عز وجل به نفسه فقال سبحانه وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. والكون كله ناطق بحمد الله تعالى قائم بحمده وكل موجود شاهد بحمده إرساله رسوله بحمده إنزاله كتبه بحمده الجنة عمرت بأهلها بحمده النار أمرت بأهلها بحمده وما أطيع إلا بحمده ولا تتحرك بالكون ذرة إلا بحمده وهو المحمود لذاته وإن لم يحمده العباد فله الحمد كله وله الملك كله وبيده الخير كله وإليه يرجع الأمر كله. الحمد لله نطق بها الأنبياء والرسل الكرام. قال الله تعالى
عن نوح عليه الصلاة والسلام: فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في فضل الحمد على النعم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنعم الله على عبد من نعمة فقال الحمد لله إلا كان الذي أعطاه أفضل مما أخذ. صحيح، رواه ابن ماجه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم مبينا عظم حمد الله تبارك وتعالى، وقال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض. رواه مسلم. عباد الله، كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا قام من الليل يتهجد: اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك، ولك الحمد ملك السماوات والأرض، ولك الحمد، لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق. رواه البخاري. كل ركعة يقرأ المصلي الحمد لله رب العالمين، وتفتح بها خطب الجمعة ودروس العلمية وغيرها. عن جابر رضي الله عنه قال: كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة يحمد الله ويثني عليه. رواه مسلم. وإذا حمدت الله تعالى في الصلاة تنافست الملائكة لتسجيلها في صحائف البيضاء لعظم قدر هذه الكلمة وعظم ثوابها ورفعة درجة صاحبها. فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بأصحابه فرفع رأسه من الركوع فقال: سمع الله لمن حمده. قال رجل وراءه: ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف قال: من المتكلم؟ قال: أنا. قال: رأيت 37 ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول. رواه البخاري ومسلم. عبد الله، وإذا وفقت للصواب فاحمد الله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما خير بين قدح الخمر واللبن أخذ اللبن، فقال جبريل: الحمد لله الذي هداك للفطرة، لو أخذت الخمر غوت أمتك. رواه البخاري ومسلم. وإذا رأيت رؤيا تحبها فاحمد الله وحدث بها من تحب، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله، فليحمد الله عليها وليحدث بها. رواه البخاري. وإذا لبست جديدا فاحمد الله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا استجد ثوبا سماه باسمه، إمامة أو قميصا أو رداء، ثم يقول: اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. رواه الترمذي. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى في محكم كتابه: هو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة، والحمد لله في كل مكان وزمان، له السماوات والأرض وعشي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الله جل ثناؤه هو المستحق للحمد على الإطلاق، كما قال سبحانه عن نفسه: الحمد لله رب العالمين. وكما ذكرنا في خطبة السابقة، تكررت هذه الآية بلفظها في 6 موضوع من القرآن الكريم، وتكررت كلمة الحمد في القرآن 23 موضعا، وافتتح الله تعالى بها 5 سور، واختتم بها أيضا 5 سور من كتابه سبحانه وتعالى. muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya tara mu a masallaci mai tarin albarka, ɗaya daga cikin manyan malumanmu ya yi ƙoƙarin assasa sa tare da gudunmawarsa tare da gudunmawarku da kuma ƙarfafawarku har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan matsayi. Muna roƙon Allah ya ji kan Dr. Idris Abdul Aziz. Allah muna roƙo a gare ka, Allah ka yafe masa kurakuransa. Wannan masallaci muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya haɗa kan al'ummar da suke cikin wannan masallaci da kuma sauran al'ummar musulmai a duk inda suke. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk ranar Juma'a Allah subhanahu wa ta'ala yakan sa mala'iku su halarci masallatai da suke amsa sunan masallaci, imana masallatai na Juma'a, za su tsaya a bakin ƙofofin wannan masallacin da kuma abun rubutu. Duk wani wanda ya zamanto cewa ya zo da wuri, haka za su rubuta sunan shi da kuma wato adireshin shi da shi waye ɗan kaza jikan kaza, haka za su rubuta. Haka duk wanda ya zo za su yi ta rubutawa. Manzala sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ba za su gushe suna wannan rubutun ba har sai lokacin da limami ya shiga cikin masallaci. Limami yana hawa kan mimbari, to su wannan mala'ikun su ma za su rufe wannan takaddu da yake hannunsu da suke ɗaukar sunayen nan, za su rufe shi, za su samu guri su zauna su saurara su ma khutbal liman. Wannan me yake nuna maka? Yana nuna maka ashe zuwa masallaci ranar Juma'a abu ne wanda yake mai muhimmanci, wanda bai kamata a ce muna wasa da shi ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na biyu, wannan khutbar tamu a takeice tana magana ne akan wato wani abu da ya zamanto cewa muka gafala, wani abu da ya zamanto cewa muka saki, wato abin da yake shi wannan abu muka kama kishiyar wannan abu. Kuma galibin mu ko mun sani ko ba mu sani ba, mafi akasarin mu mun hada cikin wannan fitinar. Ita ce fitina wadda take da alaka da rashin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Yawanci mun wayi gari ba kasafai zaka ga mutum yana yawaita ma Allah subhanahu wata'ala godiya a cikin wato ainihin rayuwarsa ba, sawa'an wajen furtawa da baki ko kuma ma yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya cikin aiki, ko kuma a'a wajen aikata wani abu da zai zamanto kai a karan kanka, amma wannan abun kuma yana nuna kana ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Yawanci mun samu wato ainihin gafala akai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala saboda muhimmancin godiya, Allah a karan kansa ma ya ma kansa godiya. A karan kansa ya ma kansa godiya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda in kai ka gaza, kai ka ki kai ma Allah subhanahu wata'ala godiya, to shi Allah a karan kansa shi ya ma kansa godiya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan wani bangare daga cikin wato wasu kalmomi da cike cikin suratul Fatiha, wanda
dole in dai zaka yi sallah sawa'an kana mamu ko kuma a'a kana wato ainihin wato kai ne limamin, dole sai ka karanta suratul Fatiha. Dole sai ka karanta suratul Fatiha. Kuma daga me kake fara sallar ka? Kalmar da kake fara faɗa in dai har zaka shiga cikin karatu shine kalmar da kake fara faɗa cewa kake alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma manzon sallama ma ya tabbatar maka da cewa matukar idan ka zo zaka yi sallah sai ya zamanto cewa wannan surar ka zo baka kasance cewa baka karanta ta ba, to duk inda kake da nutsuwa a cikin sallah ka baka da sallah. Baka da sallah saboda abubuwan da ya zamanto cewa surar ta kunsa, wanda daga cikin bangarorin abin da yake da muhimmanci a ciki akwai wannan kalmar ta godiya ga Allah subhanahu wataala. Kuma saboda a ƙarfafa ka wajen ma ka karanta surar ka kuma ba ta hakinta, manzara sallallahu alaihi wa sallama a ƙarshen surar ma sanda ya ja hankalin ɗan adam saboda kar a zo ma ana sallah ya zamanto cewa an karanta surar za a yi addu'a amma kai baka ciki, sai manzara sallallahu alaihi wa sallama ya nuna ya karantar da mu cewa duk mutumin da ya zo aka karanta suratul Fatiha a cikin sallah sai ya zamanto cewa kace amin, domin lokacin da limami ya ce amin mala'iku ma suna cewa amin, sai manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wafaqa ta'minahu ta'minal mala'ika, sai ce me ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda amin din sai ya dace da amin din mala'iku, manzon sallallahu alaihi wasallam yace Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa da zunuban da ya kasance cewa aikata. Wannan me yake nuna maka? Yana nuna maka cewa surar saboda abinda ta kunsa ba sura bace wadda ta zamanto cewa ta wasa da har za a yi addu'a baka sa baka amsa wannan addu'ar an yi da kai ba. To kenan yana da kyau wannan kalmar ta alhamdulillah ya zamanto cewa mu rike ta, bai kamata ya zamanto cewa muna wasa da ita ba. Wurare ɗai wajen wurare 33 a cikin alqur'ani Allah subhanahu wataala ya shigar da kalmar alhamdulillah. Wani wuri a fara bude surar da shi, wani wuri a cikin tsakiyar surar, wani wuri a sashi ya kasance cewa a ƙarshen surar. Wurare da dama wannan yake nuna maka, wannan yana nuna maka cewa kalmar alhamdulillahi kalma ce wadda ta zamanto cewa bai kamata ya zamanto cewa kana wasa da ita ba. Annabawan Allah duk wannan shune wato ɗabi'unsu cikin duk abin da ya kasance cewa suka sa a gaba, to suna ƙoƙari suna sa wannan wato ainihin wato kalmar nan a cikin duk abubuwan da ya zamanto cewa suka wato ainihin sa a gaba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da Allah ya tsiratar da shi, kalmar da ya faɗa farko bai waiwaya ko ina ba, ya tsira daga cikin wannan fitinar al'ummar nan nasa. Kalmar da ya fara faɗa ta farko sai ya mayar da lamarinsa ga Allah subhanahu wataala. Yace alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Bima'ana sai ma Allah subhanahu wataala godiya da Allah subhanahu wataala ya tsiratar da shi daga al'umma waso azzalimai. Yanzu a daidai nan wajen kawai in ka kalla zaka ga cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana karantar da mu menene? Yana karantar da mu tauhidi. Me yake nuna mana? Yana nuna mana yanzu in ka auna zaka ga cewa ai ba Allah subhanahu wataala bane ya sauko da kansa yazo ya wuce da shi. Fikira ce Allah ya basa ga hanyar da zai biya tsira, kuma ya hau kwale-kwale ya tsara ya gina ya kera kwale-kwale, kuma bayan ya kera ta sannan kuma ya hau, sannan kuma suka tafi. Amma da ya kammala ya tsira sai ya mayar da al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga sai yawa Allah godiya domin Allah shi ya bashi wannan fikirar da yayi wannan abun. Sannan ga annabi wato ainihin annabi Ibrahim shi ma haka yayi wa Allah subhanahu wataala godiya. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Duk da shekarun da Allah subhanahu wataala ya basa, da ganin cewa shekarunsa ya kai ya girma,
amma da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ɗa a wannan shekarun da yake ɗeba tsammanin ba zai samu ba, waye ma a godiya? Sai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yama Allah godiya cewa lallai babu wanda yake da falala da ya kamata a komar da al'amarinsa zuwa gare shi shine Allah subhanahu wata'ala. Wannan duka yana nuna maka annabawa suna karantar da mu menene tauhidi, kuma suna karantar da mu dogaro da Allah subhanahu wata'ala da mayar da lamuran mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa hatta 'yan aljanna idan suka shiga aljanna, kalmar da za su zo su dinga faɗa bayan kowa ya tsinci kanshi a cikin aljanna, Allah ka sa muna cikin su, za ce alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna al-hazan. Yanzu wa suka mayar ma al'amarin su, sun mayar ma al'amarin su ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa idan ka duba zaka ga cewa duk ahlus sunna na kwarai, wanda yake bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to shi ma zaka ga komai nashi yana mayarwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah subhanahu manzon sallallahu ya karantar da mu a cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha, manzon sallallahu yake cewa idan mutum ya kwanta bacci sai yayi mafarki, a mafarkin nan nasa sai ya ga abu ne wanda ya zamanto cewa yake so abin burgewa, to manzon sallallahu ya ce to in ya so kenan to ya sanar da wanda yake kauna, bi ma'ana wanda kake kauna kake son sa, to ka bashi labarin wannan mafarkin da kai, sannan kuma manzon sallama sai ya karantar da kai yace idan ka zo zaka yi wato ainihin addu'a bayan kai wannan mafarkin, sai kama Allah godiya, kace alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ka godewa Allah da Allah subhanahu wataala ya sa da ni'imarsa ce Allah subhanahu wataala yake ainihin wato cika abubuwa wanda suka zamanto cewa wato masu kyau. Shi yasa wannan addu'ar da kake kallo, dole shi Allah ana masa godiya ko da daɗi ko babu daɗi. Sawa'an abin da ka tsinci kanka abu ne wanda ya burge ka, sai kama Allah subhanahu wataala godiya. Sawa'an abin da ya zamanto cewa ka tsinci kanka a cikin abu ne wanda bai burge ka ba, shi ma sai kama Allah subhanahu wataala godiya. Ka fito kasuwa, da ka fito kasuwa kai sammako ka zo ka buɗe shagonka, ka gyaggyara shagon ka koma ka zauna, ga makwabcinka kuma shi bai fito ba, amma ga jama'a a bakin shagon makwabcinka sun cika, suna ta masa waya, suna malam, suna maka magana, kai fa makwabcin suke ce maka da Allah ka masa magana ya zo mana, muna jiran kaya. Ga ka kuma duk abin da yake cikin shagon shi babu abin da babu cikin shagonka. Amma haka suka bata lokaci, wani ma ya ce bari in je in dawo ina zuwa, ila kafin lokacin ya fito, ya zo aka masa ciniki, kai kana kallo, haka ka wuni ko naira baka yi ba, kana tashi za ka rufe shagonka ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Kama Allah godiya, kar ka fara tunani da irin wannan muguwar tunanin, wallahi wa'annan 'yan tsibbace-tsibbacen suka hada cikin al'umma. Yanzu kaga wannan wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan, ai lallashin shi za a yi kuma a karfafa shi ya tsaya akan me? Akan tauhidi. Ya tsaya akan dogaro da Allah, Allah ne ya tsara masa wannan abun. Amma da zai ci karo da wani mushriki, to kalmar da zai gaya masa cewa shine to ka fara binciken kanka. Ba haka bane? Kuma shi wannan makwabcin naka da kaga yana fantamawa ka shi ma ka bincike shi. Kila ba haka ya zauna ba. Kila ko ya zo maka wasu bunna-bunna bakin shago, kila ko ya zo maka wani abu kaza da kaza ka tanka nan, idan kana da rauni imani kuma sai ka burma. Sai ya zamanto cewa ka tsaya akan tsayuwa ka kauce ba. Washe gari da ka taho kasuwa kuma, kana isowa kasuwa, kana bude shago, kana gama gyare-gyarenka, kawai sai wannan ya bullo kawai, sai ya siya abu. Wannan ya ƙara bullowa, ya siya, ranar gaba ɗaya baka zauna ba abin da yake zaunar da kai sai sallah. Kana kammalawa za ka rufe shagonka sai ka ce menene? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To kenan kaga godiya ga Allah, ko kana cikin jin daɗi, ko kana cikin wato ainihin wahala,
to dole ya zamanto cewa kama Allah subhanahu wataala godiya. Shaidan karka manta daga cikin alƙawuran da ya ɗauka tsakankanin shi da Allah bayan lokacin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya ma annabi Adam sujada da yake yayi taurin kai ai ya zayyano abubuwa da dama da yake nuna cewa zai yi wa al'ummar annabi Adam. Daga ƙarshe mai gawa Allah subhanahu wataala bayan ya ambato zai shigo ta nan sai gawa Allah subhanahu wataala wala tajidu aktharuhum shakirin, yace zaka same su da yawa al'ummar ƴaƴan annabi Adam zaka same su da yawa ba sa ma Allah godiya. Bi ma'ana shi zai kawata musu halin da za su shiga, za su manta da lamarin Allah, zai zamanto cewa za su kama waɗanda ba Allah ba, kuma za su zamanto cewa kuka a cikin rayuwa ba su da aiki sai kuka a junansu. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yana zaune a haka kawai sai ya ga wani yana gefe yana ta kokawa wani halin da yake ciki na rayuwa, yana koka masa halin da yake ciki na rayuwa, nayi kaza nayi kaza nayi kaza nayi kaza. Bayan ya kammala sai ya kira sai ya ce zo, yace naji tattaunawa da kuke da makwabcinka abokinka, yace kaga idan nan nawa na dama yace sanda aka shekara ɗai yace shekara 30 ina fama da rashin lafiya, bacci da kaga ina yi rabi da rabi bana samun bacci da daddare, yace amma wallahi matata da muke kwana da ita a cikin daki bata taba sani ba amma mu za mu tashi wahala bata kai wahala ba, amma za mu tashi mai taraki muna kai karan Allah wurin dan adam wanda shi fa yau in ya baka fa gobe ya baka, kai ko babanka ne da ya haife ka in ka matse shi da bani zai ce ka tashi ka nema, zai ce maka ka tashi ka nema. To amma Allah subhanahu wataala in ka zauna baka roƙon sama to sai Allah ya fushi da kai, bi ma'ana baka roƙon Allah, yanzu kana so ka nuna wa Allah kai ka wadata kenan, kuma ba wanda ya isa ya wadata da abin da yake hannun Allah. Rashin roƙon Allah nuna cewa ka wadata kenan. Shi yasa manzon sallama ya karantar da mu in kana neman abu a hannun Allah ma to ga hanyoyi da zaka bi inda nan da nan zaka samu kai isa ka je kai wannan abu. To amma abin da zai baka mamaki to sai kaga cewa halin da mu yanzu muka shiga, halin da manzon sallama da shi da sahabbansa suka shiga a baya ya dama halin da mu muka shiga, amma wallahi rakin da mu yanzu muke bai kai nasu ba. Nana Aisha ce fa radiyallahu anha take gaya wa Abdurrahman ɗaninta, tace masa sai mu ga wata uku, tace ba ɗaura tukunya a cikin gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Abin ya bashi mamaki, yace to me kuke ci a cikin gidan? Tace wallahi al-aswadani. Me al-aswadani? Tace ruwa muke sha da dabino sai mu ma Allah godiya kai mu kwanta bacci. Sun rayu ko ba su rayu ba? Wani daga cikin sahabban manzon sallama tambayar manzon sallama yake akan sallah da kaya daya. Manzon sallama yace to a cikin sahabban ma mutun nawa ne suke da kaya biyu? Mutun nawa ne? Kana magana akan kaya daya, to gabaki daya a cikin sahabban manzon sallama yace mutun nawa ne yake da kaya biyu? Dan Allah mu duba tarihi a baya. Nan ba da dadewa ba. Ka tuna da zaka ga mutum abokinka amma a jikin rigarsa akwai irin dan faci wanda baya gaza 2 zuwa 3. Haka ne ko ba ka bane? Amma yanzu a rufe kofar masallacin nan di yawan mu nan sai yi wuya ka samu mutum 2 wanda zaka ga rigar shi nan ya dinke nan ya yage ya dinke, zai wahala. Da ba akwai irin masu keke, irin emergency masu keke wanda suke yawo da shi a kafada suke yawo da shi. Zaka ga mahaifinka ya kira ya zo ya zaunar da shi a zaure, duk wani mai yagaggen kaya a gidanku zai kwaso wannan yagaggen kayan ya zo ya bashi ya dinke. Yanzu akwai irin wannan mutanen? Irin wannan mutanen yanzu babu su. Yanzu a ce maka manzon sallama yayi wata 3 a gidan shi ba daura tukunya ba, dan Allah daga nan har zuwa karkarar ku ka gaya mun wanda ka sani a wannan lokutan da aka samu wata daya aka ce gabaki ɗaya tun daga farkon wata har ƙarshen wata ba ɗaura tukunya cikin gidan shi ba.
kaji wani ya ce kwana uku ba ma wata ba kwana uku, amma abin da zai daure maka kai ya baka mamaki wai sai kaga dan adam wai bai cika zama ya ma Allah godiya a halin da yake cikin shi ba. Amma babban abin da yake jawo mana wannan jarrabawa da wannan matsalar shine rashin kallon wanda yake ƙasa da kai. Manzon sallama ya nuna mana cewa a rayuwa idan kana so ka gane ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ajiye ka gane matsayinka a cikin al'umma, to ka dinga duba ƙasa da kai. Yanzu a unguwarku kawai ka zauna, kowaye kai da kake tsammanin kafi kowa rashi da babu a cikin halin rayuwa, ka je ka zauna a unguwarku ka fara duba na ƙasa da kai, daga ƙarshe ma sai ka tashi ka karkada jikinka ka ce astaghfirullah Allah na tuba, ashe ni ma karamin sarki ne a unguwarmu. Amma dai kai za ka zauna, wani ya wuce da moto fif, sai ka gani ko wannan ba babarsa ba irin ma aka aure ta, babar shi ba irin ma aka aure ta, amma yanzu gashi har ya tashi, yanzu kaga wai har shi yake tuka moto. To ba shi ba, wannan ai shine babban dan mutumin, to karamin ma kawai kafin karfa baki sai a ganshi shi ma ya keto da wata moto, ta kaga shi kan. To ko shi ma mahaifiyarsu duk a idan ma aka aure ta. To yau an wayi gari yanzu ka gani mu duba halin da muka tsinci kanmu. To irin wannan abin shine yake zamanto cewa muke shiga cikin bala'i, kuma shine yake fadar da mu cikin wato ainihin fitina. Saboda haka ƴan uwa musulmai mu dage da godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Manzon sallama ya karantar da kai ka zamanto mai yawan godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa manzon sallallahu alaihi wasallama wataran ya dago daga cikin ruku'i a cikin sallah yana cewa sami Allahu liman hamida, kawai sai ya ji wani a bayansa bayan ya ce rabbana walakal hamd, bayan ya faɗi wannan kalmar sai ya ƙara da cewa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Manzo sallama yana idar da sallah sai yake cewa wane ne wanda ya faɗi wannan kalmar, waye ya ƙara da cewa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, sai wannan sahabin sai ya leko da kansa ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama yace wallahi na ga mala'iku sama da 30 suna rige-rigen waye zai dauki wannan kalmar ya kai sama, waye zai dauki wannan kalmar ya kai ta sama. Yace na ga mala'iku suna rige-rige akan wannan. Hadisi ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi zabi cikin wasu manya-manyan kofuna guda biyu akan manzo sallama ya dauki guda daya yana cike da wato ainihin giya, ɗaya kuma yana cike da wato ainihin nono. Manzo sallama yana kama hanya yana zuwa kawai sai ya ɗauki hannun shi sai ya kai kan wanda yake cike da wato ainihin wannan nonon. A take a gurin mala'ika Jibrilu yace alhamdulillahi alladhi hadaka lil fitra. Kaga sai ma Allah godiya, mala'ika Jibril a take a gurin sai ma Allah menene godiya, cewa waye shi da manzo Allah yayi wannan aikin shine Allah. Ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala shi ya shiryar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Saboda duk lokacin da ka shirya zaka yi wani abu Allah ya datar da kai akan wannan abun, to babu wanda ya kamata ka mayarwa godiya sai Allah subhanahu wataala. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance cewa ko kaya ne ya siya ya samu sababbin kaya ko tsofaffin kaya, manzo sallallahu alaihi wasallama in yazo ba haka yake daukan kayan ya saba, ba haka yake daukan kayan ya saba, yana zuwa zai wato ainihin daukan wannan kayan. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance cewa yake yi, yana zuwa zai sa wannan kayan, to sai ya kira sunan wannan kayan, rawani ne, riga ne, izar ne, manzo sallama sai ma Allah godiya, Allahumma lakal hamdu anta kasautani, sai ma Allah subhanahu wataala godiya a matsayin cewa Allah subhanahu wataala shi yayi wato ainihin wannan wato tufatar da manzo sallama wannan kayan. Abu na kusa da ƙarshe, shi godiya ɗan uwa musulmai mu sani cewa a gurare da dama Allah subhanahu wataala in ya tashi tsara abu sai Allah subhanahu wataala ya ce idan ya ga dama. Kamar faɗa Allah madaukakin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai ya ce me liman yasha. Wanda wasu daga cikin ma wanda ba shirka suke yi ba, ya zamanto cewa suna yin wasu zunubai ne wanda bai kai shirka ba, to su ma kar su dauka karankata kafin su Allah zai gafartawa, sai Allah ya ce a cikin sun ma sai ce
ga wanda ya so. Irin wannan misalan suna nan da yawa cikin Alkur'ani. Amma da Allah ya tashi magana akan godiya, sai Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum. Allah ya ce ka tuna musu lokacin da ubangijinka ya sa aka shelanta. Allah ya ce la in shakartum, kaga Allah ya rantsuwa ya ce wallahi idan kuka yi me, idan kuka gode mun, Allah ya ce la azidannakum. Allah ya ce ni kuma zan ƙara muku. Kaga Allah ya dauka maka shi menene alƙawari, ya ce in dai har zaka gode, Allah ya ce to shi kuma yayi alƙawarin zai ƙara maka. Shi yasa Umar bin Abdul Aziz idan yazo yana khutuba yana ma al'umma su khutuba, sai ya gaya musu cewa to ku yi iya kokarin ku. Zai gaya musu abinda dukiyar da take hannunsu za ta ƙaru, sannan kuma wadda take hannun nasu kuma ba za ta iya kubcewa ba, bi ma'ana ba za ta gudu ba. Shine menene yace ku yawaita godiya ga Allah subhanahu wataala. In ka godewa Allah, to wanda yake hannunka sai Allah ya ƙara maka. Amma idan ka kafircewa Allah subhanahu wataala, ka zamanto cewa mai ɓoyewa, kai ba ka so a san cewa kana da shi, hatta a gida iyalanka ɓoye musu kake yi. Sai ka kama hanya zaka dawo gida, a ganka kawai kana ta karaɗa shaguna, ka shiga nan gurin da 1000, Allah bani canji, ka shiga nan gurin da 1000. Wai kai me kake so ka nuna? Wai ba ka so a gane cewa kana da shi. Kamar iyalanka mako ka ɓoye musu, kai a karan kanka a wahale, ba za ka ci ba, ba za ka amfana ba, babu wanda zai amfana da wannan dukiyar. To wallahi wannan baya cikin godiya ga Allah. Wani daga cikin sahabbai lokacin da Manzo sallama ya magana akan girman kai, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce Manzo sallama, ɗaya daga cikin mu yana so ya sa kaya mai kyau, yana so ya ci abinci mai kyau, yana so ya yi kaza mai kyau, ya yi kaza mai kyau. Afa minal kibari hadha, yace ya maikin Allah wannan ma yana daga cikin girman kai. Sai Manzo sallama ya ce yace wannan baya cikin girman kai. Yace abinda ake nufi da girman kai shine al-kibaru batrul haqq, a gaya ma gaskiya kake karba, wa ghamtun nas, da jiji da kai, ganin kowa bai kai ba sai kai. Wannan shine ake kira shi girman kai. Sai yace inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Yace inna Allah idza an'ama 'abdan, idan Allah ya azurta bawa, yuridu an yara athara ni'matahu alayhi, idan Allah ya azurta bawa ya buɗa masa, Manzo sallama yace yana so ya ga alamar wannan ni'ima a tattare da wannan bawan. Saboda Allah ya azurta ka ci abinci mai kyau ba da almabazzaranci ba, ka yi shiga mai kyau ba da almabazzaranci ba, ka hau abin hawa mai kyau ba da almabazzaranci ba, wannan duka yana cikin me? Yana cikin godiya ga Allah. Yana cikin godiya ga Allah. To saboda haka yayin da kake ma Allah godiya, ka kama tarkon da dukiyarka za ta ƙara haɓaka. Yayin da kake kafircewa Allah, duk abin da Allah zai baka godewa Allah, kana rainawa, kana hango na wani, to wannan ma da yake hannun naka ka ɗauko hanyar da zaka rasa shi. Ka ɗauko hanyar da zaka rasa shi. So haka godiya tana ɗaukan hanya kamar haka. Na farko godiya da baki. Ka tashi daga bacci, kafin ka sauko ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana wa ilayhi nushur. Kamar Allah subhanahu wataala godiya da ya rayar da kai bayan ya dauki ranka. Mutane nawa suka kwanta bacci amma ba su tashi ba. Amma kai da Allah subhanahu wataala ya sa ka tashi ka farka, to a take a gurin sai ya zamanto cewa kamar Allah subhanahu wataala kamar Allah subhanahu wataala godiya. An kawo maka abinci ka ci. Lokacin da aka kawo maka abinci ka dawo gida, kayi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, sawa'an am amsa ko ba amsa ba, kayi sallama. An kawo maka abinci ka ci, kayi bismillah, ka kammala cin abincin, kama Allah godiya. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yace idan dare yayi, duk wani shaytani da yake cikin gidanka, kana yunkuri zaka je karfa kofar gidanka, wani shaytani da yake cikin gidan zai fara yunkuri yana neman gudu. Gidan la mabita lana wala asha, ba mu da abincin ci a cikin gidan nan, kuma babu mu da ba mu da kuma wajen kwana a cikin wannan gidan. Dubi da irin abubuwa da kai na godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan in Allah ya baka lafiya, ka dage wajen bautatawa Allah cikin lafiyar da Allah ya baka.
kai ne nafulfuli, kai ne ai ibadat, duk wani gabbai da ka sani ana bautatawa Allah ka dage ka yi wannan ibadar da wannan gabban. A yayin da ya zamanto cewa ka dage ka bautatawa Allah da wannan gabban, a wannan lokacin zaka wayi gari ta fuskar da zai zamanto cewa duk lokacin da ka wayi gari baka iya yin wannan bautar, to Allah subhanahu wataala zai sa dinga rubuta maka lada duk lokacin wannan ibada in kai. Sannan kuma haka dabi'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance cewa yake. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare yana sallah, tace hatta tawarramat qadamahu, tace har sai kafafun manzo sallallahu alaihi wasallam ya kumbura. Wata ran take ce masa ka zo ka hutar da kanka, ka kwanta, Allah ya yafe maka abubuwa da dama in ka aikata. In ma za ka yi Allah ya yafe maka, me yasa ba za ka zo ka kwanta ka huta ba? Ku ji kalmar da manzo sallama ya gaya mana na Aisha. Duk abubuwan da kika ambata Allah ya mun alhamdulillah, amma afala akuna abdan shakura, yace ba zan zaman toto bawa mai godiya ga Allah ba. Bi mana yanzu me yake yi ma Allah subhanahu wataala? Godiya ya zaman to cewa yake wa Allah subhanahu wataala. Wannan kuma shine ɗabi'a da magabata suka gada a gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, shine ɗabi'a da suka tsinci kansa akai. Wani daga cikin magabata ya zo wucewa ne ta cikin daji ba, sai ga wani mutumi makaho. Ka duba wannan littafin na Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Yace sai ga mutumin yana zaune, hannayensa a yanke, sannan kuma mutumin ba shi da ido. Ba shi da ido kuma hannayensa a yanke, amma ya ga mutumin ya daga hannu yana addu'a, yana cewa wai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya fifita sa kan halittu da dama. Yace wannan mutumin da kake kallo akwai sirri a tattare da shi. Yace sai ya koma, ya je ya samu wannan mutumin sai ya zauna da shi. Yace bawan Allah, na ganka ka zauna, ga ka baka gani, baka da hannu, amma duk da haka cikin kalmominka kana ma Allah godiya da Allah ya fifita ka akan halittu da dama. Yace da Allah ina so ka gaya min da me Allah ya fifita ka. Yace yanzu ba gashi nan ina magana ba, mutane nawa ne wanda ba sa magana? Gashi ina da kafa duk inda nake so in tafi, zan taka da kafa ta in tafi ba tare da an tura ni a wuciya ba. Yace wannan ma bai zama to abin godiya ga Allah ba? Allah bai fifita ni akan abubuwa da dama ba? Daga ƙarshe yace dan uwa, zan tafi, kana da wata bukata da kake nema a tattare da ni? Yace in dai bukata ce da nisan Allah ne zai yi, to bana bukata a gurinka. Bana bukata. Illa iyaka zamana da kaga nayi nan gurin, muna tare da wani dan jagora na da ya ajiye ni a nan gurin, shine yake tafiya da ni, kuma shine yanzu yazo ya ajiye ni a nan akan zai je ya zaga sannan ya dawo mu tafi. To har yanzu ban gan shi ba, zaka iya nemo min shi? Yace to ina zuwa ka jira ni. Tashin da yayi a wannan wajen, yana hawa kan wani tsauni bai gan shi ba, da ya koma kan wani tsauni kafin ya gangara kawai sai ya gan shi, kura ta yi kace-kace da shi. Kura ta yi kace-kace da shi. Ya ga cewa yanzu idan ya zo ya gama wannan mutumin halin da ɗansa yake ciki, anya wannan mutumin ba zai shiga cikin bala'i ba? Sai ta maza da ya zo yana jin motsinsa sai ce, ka dawo ne, ka gan shi? Sai ce, a'a ban gan shi ba. Ya ce, ɗan uwa, ka taɓa karanta ƙissar annabi Yunus alaihi salam? Ya ce, na taɓa karantawa. Annabi Ayyub? Ya ce, na taɓa karantawa. Ya ce, me ya faru da shi? Ya ce, da mutum ne mai arziki, mai ‘ya'ya, mai dukiya, ga jama'a da suke tattare da shi, suke taya shi ayyuka da abubuwan rayuwa. Gidan shi cike yake da jama'a. Ya ce, amma me ya faru da shi a rayuwarsa? Ya ce, wata ran kawai sai Allah subhanahu wataala ya turo da fari, ga baki ɗaya ya ainihin kashe gonannakinsa ga baki ɗaya. To bayan haka ba, da aka sanar da shi cewa ga abin da ya faru da gonannakinka, sai ma Allah godiya, ya ce wannan lokaci ne na fitina.
yace lokaci ne na fitina ai na jarrabawa. Yace daga nan fa yace duk ƴaƴan da Allah subhanahu wataala ya ba su gabaki da Allah ya karbe su. Bayan wannan fa yace Allah ya jarrabe shi da ciwo. Bayan wannan fa duk mutanen da suke mu'amala da shi suka guje shi. Yace daga ƙarshe fa yace sai ya haƙuri. Daga ƙarshe fa yace wataran yazo yana wanka sai ga farin me fari na zinari. Haka ya tsaya ya katse yana kakkade su yana tara su. Allah ya ce masa yanzu har da kai annabin Allah a maganar duniya. Yace ai Allah ba ni da wadatar da zan wadati da abin da yake wajenka. Yace me ya nuna? Yace yayi hakuri ma Allah godiya. Yace to dinnan naka na haura. Na je na samu kura ta yi kace-kace da dinnan naka ta kashe shi. Kalmar da ya faɗa kawai sai ma Allah godiya, alhamdulillahi ala kulli hal. Ya godewa Allah a cikin kowane hali da ya tsinci kanshi ya ma Allah godiya. Yace kawai wannan mutumin yana zo ne ko sai ya ji yayi kuji. Kawai sai Allah ya karbar shi. Yace haka ya koma gari ya je nemo mutane suka zo da shi wannan mutumin da ɗan nasa suka yi musu wanka. Suka musu sallah, bayan sun musu wanka sun musu sallah suka je suka binne su. Yace ya koma gida ya kwanta bacci. Yace wallahi sai ya mafarkin wannan mutumin a cikin aljanna yana karanta masa fadan Allah madaukakin sarki, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Saboda ƴan uwa musulmai mu kasance masu godiya ga Allah, mu kasance masu godiya ga Allah a cikin duk halin da muka tsinci kanmu. Hada wa ma kana min tawfiqi fa min Allah وما كان من خطأ أو صحو أو زلل فمني ومن الشيطان والله ورسوله منه بريء فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم